alaikum salam. Sanun ku da zuwa dan Alhaji ne? An wani lafiya? An wani lafiya. Ya gari a jama'a? Lafiya lau. Ya kokari? Sannu. Sannu. Dan Alhaji na ganka ban ganka da waya ba. Wallahi nake gaya miki maganar waya kuma za a kawo miki. Dan tangarda aka samu. Ba da ban wannan batun canjin kuɗin da ake yi ba. Dan da tun wayar ta zo. Dan a yanzu haka ma Alhaji na riga din na faɗa ma kawaye na yau zaka kawo min wayar nan kuma yanzu ka ce babu waya. Ki hakuri dan Allah. Dan a yanzu haka ma sai da na sa aka yi order guda 50. Ka ji kato. Kawata shine wanda nake faɗi miki saurayi na dinnan da ya karbi waya na shekaran jiya ya ce zai kawo min iPhone 13. To na gode. Amma abokina Na'am. tunda kawar bujubanka ce me tsaya na to ayi ta ma a tsauna ma Oke ita ma a caka mata waya? To shikenan ba matsala a cikin order da na saka. Daman na sa a yi order guda 50. To a karo guda 10. A karo guda 10. An gama. Ke kuma ina wayar ki? Kina da waya yi? To kawo ki cire memory da layin ki ba mu wayar. A'a ba ma sai an cire layin nan da memory ba yanda aka yarda da ku kawai a tafi idan aka kawo wayan sabuwa a kwalinta sai a sako da layin. To shikenan ba matsala riba bi kenan. To shikenan sai mun zo. To shikenan sai an jima. Madalla. Yawwa. Ɗaya muna sai da bagin leda muna sai da fari. Tati naira. Ka ji kato. Wallahi. Kan leda da Allah ya kuri da Allah ku ce ba. Leda ta ku da ba ta da kyau. Nan muka siya da duk kwasoman da ya zo ya siyayya sai ya dawo mana da shi. Allah ka. Ga wannan dai da Allah ba za a siya. Wannan original ne ba. daga kamfani Original ne wannan. Daga Allah ne ma ya so kuma ban ce a biya ni kuɗin waɗanda ku ne asara ba a baya da. Wallahi wannan original ne. kamfanin kasan kamfanin mu kuwa Wannan matsiyaci ne. wannan Naira 30 naira. Today is Balanga. Araha kayan araha today. 30 ne wallahi yau ina 30 yes. Nan za ba ku. Baki ko fari. Kawata? Wannan ba dan Alhaji ba? Kwarai kuwa. Ni zaka yaudara macuci maci amana? Ni zaka yaudara ka ce zaka siyo min kamon 13? Ni zaka yaudara?